Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Jagora, na gaba kuma Alfa, sai kuma Salansa, sannan akwai Rangaji, sai kuma Rikicin Ma'aurata, Rayuwa, dukansu daga kamfanin Sultan. Ku biyo ni domin samun waɗannan ƙasitattun fina-finan Indiya na Hausa kai tsaye, ka san baɗe suka mazge suka suburbuɗe su zuwa kan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar dai yadda aka saba, hanya ɗaya ce tal ta shiga group namu na VIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indiya na Hausa kala-kala, kuma daga kowanne kamfani da kasan yana fassara fina-finan Indiya na Hausa baki daya, kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al-Hussein da ma da sauransu baki daya. To muddin ka zo ka biya kuɗin ka aka saka ka a cikin wannan group din, to fina-finan Indiya na Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura ma wasu. Ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar tamu ce baki daya. Kamar da yadda mutane sun sani cewa ba a samun fina-finan Indiya na Hausa akan YouTube ko kuma Bidmate, to ga sauƙaƙƙiyar hanya na kawo muku. A iya cikin wannan hanyar ne kawai za ku dinga downloading na fina-finan Indiya na Hausa. Maimakon ka zo kan YouTube ko kan Bidmate kana ɓata kanka lokaci, za ka yi sacin, amma idan kai sacin akan YouTube ba za ka ga komai ba sai dai tallace-tallace da ba ka gane ma'anansu. To nesa ta zo kusa, kawai ka ɗauki namba ɗaya da kake gani a wannan bidiyon, ka suburbuɗa mun magana akan WhatsApp ko kuma Telegram, ka ce min dan kokiya ina buƙatar shiga group naka na VIP, za a karɓi yan kuɗin ka sannan a suburbuɗa lambar ka a cikin wannan group ɗin, ka ci gaba da saukar da fina-finan Indiya na Hausa. Duk fina-finan da suka fita a baya babu kai a cikin group ɗin da ka shiga, za ka gan su barkatai, sai dai ka ci gaba da downloading duk wanda kake so. Sa'annan duk sababbin fina-finan da za a zuba su a cikin group ɗin, in dai kana ciki, sai dai duk wanda ya fita kaga an zubo su barkatai, ka zaɓi wanda kake so ka suburbuɗe akan wayarka a kafta.